ina so ne kira ga hukumomi waɗanda Allah ya ɗora wa alhakin lura da tarbiyya ta matasa, musamman in muka yi maganar Hizba. Hizba wata hukuma ce mai albarka, hukuma ce wacce muka ɗauke ta da martaba, kuma muka ɗebo bayan Allah wanda muka san za su iya, muka ce ga amanar al'ummar jihar Kano, kuma al'ummar nan mazansu da mata, ga kuma amanar mu kanmu da muke shugabanni. Amma ma'anar yin hukuma shine a yi abin da yake daidai, kuma a bawo gwamnati shawara, kuma a samu haɗin kai na shawarwari tsakanin gwamnati da masu lura da wannan hukuma da kuma masu ruwa a tsaki. Na ga wani bidiyo wanda ya tada mun hankali, kira muke da jan hankali, gyara muke so. An ɗebi motoci an je inda wasu matasa ke barna, maza da mata, amma yanda aka dinga ɗebo su ana duka da gora, suna gudu ana bi da gora ana taɗile kafarsu, ana ɗebo su kaman awaki haka a jefa su a cikin hilux. Wani ma Allah ya kiyaye in kashin bayansa ya karye spinal cord ɗinsa ya gama yawo har abada. Wannan muna ganin kuskure ne babba. Ka ɗauko rungumo matashiya ko matashi ka jefa shi kaman akuya a cikin hilux. Na ga bidiyo da aka je inda ɗalibai a Bayero suke, har inda suke har ɗakunansu ana duka, ana rungumo su, ana jefa su a cikin mota. Mu muna ganin akwai gyara. Mun saka hukuma saboda yi wa addinin musulunci hidima, amma idan ana irin waɗannan abubuwa to yaran ma sai su kangare. Abin da ake so su yi na gyaran sai kuma a zo a samu opposite of it. Allah kiyaye idan yaran nan suka kangare mana a jihar Kano, yaya za mu yi da su? Amma a fita da motoci, a fita da jami'an tsaro, a hada da Hizba, a hada da police, a hada da civil defense. Ba ma so a hada da soja. In aka hada da soja ta ɓaci. A je da SS, duk inda aka san ana wani aiki mara kyau, a je a kamo waɗannan yara ko waɗannan mutane, a damƙa su a hannun hukuma ba tare da an cutar da su ba. Don Allah yana son ka kare mutuncin ɗan adam ɗan uwanka. Duk zunubin da mutum yake yi, Allah baya son a tozarta shi. Kun fi musulmi. So da haka ina kira ga dukkan hukumomi da suke da nauyi irin wannan, wanda wasu ku a cikin ku na tabbata akwai mambobi, da a dinga zuwa ana yi wa jami'ai wato bayani da wa'azi na yanda za a dinga tsari, na yanda za a dinga kamo masu laifi kuma a danka su ga hannun hukuma.